karnin ta muke da ita kuwa? Wani jama'a jamhuriyar musulunci ko anya a wannan duniyar tamu take? Anya a wannan duniyar da muke rayuwa muke ganin rayuwa anya ko ita ce anya a wannan karnin ta muke da ita kuwa? Anya ba jawo mana karnin shekara 200 ko 300 take dawo mana da shi wannan karan ba? Wai jama'a kuna labarin cewa akwai barik na karkashin ruwa wanda jamhuriyar musulunci ta kirkire shi in banda sabbin makaman da ba a taba ganin shi ba su somare su drum mai tafiya a karkashin ruwa da irin gudun shi da irin makamansa da irin gudun su da irin karfin sa yau shine ta riga ta fito mana da shi a yau bayan makaman da ta shirya da kuma shirin da ta yi da kuma technology ta yadda take sarrafa kayan yakin kasar American kake kwacewa a hannunta bayan wannan kuma ga wani tanadi kan tanadi bayan duniyar karkashin kasa da take da shi a karkashin kasan Iran da duniyar makamai da take da shi yau kuma ta fito da wannan shahararren wato iya defense din nata na karkashin teku ta fito kuma har ta nuna iya adadin yawan makaman da yake cikin sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da zai da girman Allah duk wanda ya tsaya wa Allah kuma dole ne sai ya ga canji a rayuwarsa wallahi jamhuriyar musulunci ba tafiya take da mu ta wannan karnin ba dauko wani karni take tana jawo da shi wanda babu yadda aka iya ita wallahi dole a yi mata mabaya'a jama'a bayan somari da jamhuriyar musulunci ta kirkira na karkashin ruwa wanda su da kansu sun tabbatar da cewa fa ba wai maganar nukiliya ma yanzu ake maganar nata ba fa nukiliyoyi wanda yake cikin wannan somari din nata na jirgi na karkashin ruwa na wannan tekun nata wanda an hasko su babu iyaka ga kuma sabbin jirage masu tafiya a ƙasar ruwa in sun ga dama kuma su yi tafiya a saman ruwa wato drum na saman ruwa shi a cikin ruwa ke amfani da shi zai iya tafiya a saman ruwa zai iya tafiya a ƙasar ruwa kuma zai iya tafiya a sama duk shi kadai zai iya tafiya a sama da shi kadai ga sabbin makaman da ba su taba ganin irin su ba ga kuma yadda ruwan gabaki daya wato iya barak din nan yake gano duk abin da yake cikin wannan tekun ko da kifayen da suke cikin wannan tekun ne wa'annan ma'aikata na cikin barak din sun san da wannan ruwan ko da kowane irin adadin kifi ne kuma idan abu ya tinkaro suna kallon su kai sun ga damar wallahi jamhuriyar musulunci da bata yi ma amfani ta kwace technology jiragen American ba iya wannan barak din kadai wallahi ya isa a cikin minti 6 kai a cikin sakon 6 kai a cikin minti 5 wallahi ya isa ta lalata jiragen kasar American gabaki daya muna shi yasa muke gaya muku kullun canja musu tunani take yi kuma haka za ta tafiya kullun tana canja musu tunani ne jama'a barik ne aka samu iya defense na kere-keren makamai shi a ƙasar ruwa yake da ma'aikatan daban da jiragen da suke cikinsa daban komai na cikin wannan barik din wallahi ba irin na sauran duniya bane komai da kuka sani da makaman da kayan yakin da somari din da abubuwan da suke dauka da iya makaman da suke ciki kai daidai da makaman da za a iya harba shi a cikin wannan barik na gargashin ruwa daban yake da sauran mutanen mu da wannan duniyar to yau fa ta riga ta hasko shi ya ne American ya ne munafikan kasashen musulmai ya kuke ya ne turai ko American ya ne kasar mamaya ina jamhuriyar musulunci ta yi wannan karfin kuna ina take amfani da wannan technology kuna ina bacci kuke yi ne to na rantsa da Allah ne sai dai ku haƙura kawai ku risina in ko ba haka ba duk lokacin ku ne riga ya zo wallahi sai an shafe ku da ina da jamhuriyar musulunci tana ba ku dama ko ku tuba ko kuma ku kawo kanku da kanku a yi muku aiki cikin ɗan lokaci kaɗan to bai kamata in kalli wannan bidiyon ban nuna muku shi kun gan shi ba gashi nan dai kuna kallon sa wannan baran ne na karkashin ruwa fa bayan bama-baman da ta nuna shekaran jiya bayan amfani da ta dinga kwace ikon jiragen kasar American wanda ya matso jiragenta bayan drone ɗinta da ake ganin ya fi kowane drone karfi da kuma satan bayananta shi wannan a cikin ruwa yake kuma komai nashi daban yake da na duniyan nan komai nashi daban yace idan nace na duniyar nan wato makaman sun sha babban da duk makaman da ake amfani da su a cikin ruwa ita nata na daban ne saboda haka Allah ya dauka musulunci ya kare mana wannan kasar da take so ta kwato mana musulunci a hannun wa'annan azzaliman da kuma wa'annan munafikan musulman da kuma wa'annan yahudawan da suka shiga addinin musulunci suka yi ciku da shi suka rarraba mu suka farraka mu Allah ya bata nasara kuma Allah ya bata ikon kwato shi kuma ubangiji Allah tunzira American ubangiji Allah ya tunzira ta kai inda za a kashe ta wato ai dugu da ita a ci gaba da addu'a ubangiji wato jama'a na dawo a karo na biyu akan bidiyo na da ne akan jihar Kano duk da na shiga comment na ga sakonni na ga comment kala amma wallahi baya damuna ban ji kodar a jikina ba
mu dai ko daga kun san mu, na rantse da girman Allah in dai ta fito wallahi sai mun faɗe ta. In dai ta fito to wallahi ba za ta koma ba, kuma sai mun faɗe ta. Ita wa kenan gaskiya. Ita wa kenan gaskiya, na rantse da girman Allah, ko ka ki Allah ko ka so Allah, ko ka ki ko ka so, na rantse da Allah dole ne mu faɗa muku gaskiya saboda wajibi ne, kuma haka kuka san mu, kuma haka za ku yi haƙuri da mu. Ba ma koye-koye ko kuma mu yi kara ko kuma mu ce bari mu zuba ido sai lokacin abu ya faru, sannan idan abin ya faru sai mu ce ai daman lokaci kaza mun yi hasashen kaza, shiru muka ki gaya muku. Wallahi taimakon ku muka yi, wallahi al'ummar jihar Kano taimakon ku muka yi, taimakon ku muka yi da na fito na gaya muku wannan maganar. Shikenan sai a yi ta maganar siyasa, ba za a dinga kawo maganar matsaltsalin arewacin Najeriya ba. Duk wanda yake ganin cewa siyasa ba ta da sa hannu daga matsalolin tsaro da tashin hankali da firgici da sa yunwa a arewacin Najeriya, to wallahi bai san abin da yake yi ba. Kuma wallahi dan Juma ne da dan Jummai, idan muka yi shiru jihar Kano ba mu gaya muku gaskiya ba, duk da za ku ce mana mu faɗa alkhairi ko mai shiru, bakin mai sari dan yanka shi, ni ban da abin faɗa sai mugun abu. Wallahi ba haka bane. Idan ka tsaya ka dubo arewa kam, ko kuma abin da yake so ya faru a jihar Kano, tamkar budurwar Bafulatana ne. Ta sa kayan Fulani kuma ta ɗauko ƙwarya da ludayi akan wannan ƙwaryar, sannan kuma da faifayi an rufe shi, kawai ta zo gaban ka ce maka in ka isa ka faɗa abin da yake cikin ƙwaryar nan zan baka abu kaza. Wallahi duk jahilcinka, duk daƙiƙancinka, duk daƙiƙancinka, wallahi sai ka ce mata ko fura da nono ko kuma ka ce mata kindirmo. To abin da yake tafiya a jihar Kano kenan. Wallahi Kwankwaso lida ne a jihar Kano, Kwankwaso lida ne a arewacin Najeriya, shi kaɗai muke da shi. Duk sauran da zaka kawo, na rantse da Allah ba su kai Kwankwaso ba. Duk sauran da za su kawo, ba zan ce babu ba, amma babu wanda kudancin Najeriya, manyan kudancin Najeriya suke shakkansa kuma suke tsoronsa. Babu wanda turawa suke shakkansa suke tsoronsa a duk arewacin Najeriya irin Kwankwaso. Yau Kwankwaso dama guda ɗaya ce da shi, ita ce jihar Kano, kuma ita ce wannan NNPP ɗin wannan siyasar tasa. Daga zaran an girbe shi an kai shi ƙasa, wallahi shi kenan sai abin da ya faɗi yawa kana a Kano, sai abin da ya tafi a Kano. Amma a ce wai duk girmanmu, duk yawancinmu, duk girmanmu da yawanmu a arewacin Najeriya, a ce ba mu da lidan da duniya za ta yi shakkar shi, ba mu da lidan da state ɗin shi da makiyaya su shakkan shi. Duk wanda aka tabbatar da cewa yana da ƙwarewa, yana da jajircewa akan arewa, akan danginsa, akan ƴan uwansa, sai an yi yunkuri an haɗa da na jikinsa, an yaudare sa, an kai shi ƙasa, sannan kuma a samu damar a zo a yi mana abin da aka ga dama. Ya kamata ku dinga amfani da hankali mana, ya kamata ku dinga amfani da tunani mana. Wa muke da shi irin Kwankwaso? Waye ne ya san matsalar arewa, ya san abin tanadin da ake wa arewa? Waɗanda suka sanin wallahi ba su kai tasirin Kwankwaso a duniyance ba, kuma a siyasance ba. Shi kenan daga an zo maganar siyasa sai mutum ya fito ya dinga cewa ai ma siyasa daban tsaro daban, siyasa daban tsaro daban. Me ya amfanin siyasa, me ya amfanin tsaron, me ya amfanin tashin hankalin? Idan har zaka ce wai yanayin siyasa daban, yanayin tsaro daban, baka da hankali ne, baka san abin da kake yi ba. Wallahi baka san abin da kake yi ba. Wallahi ta'addancin Najeriya da rikicewar arewacin Najeriya, wallahi tafiya yake yi da siyasa kai da kai. Allah, maimakon mu yi yunkuri, maimakon a yi yunkuri duk da irin fitinar da masifin da muke ciki, mu kai wannan ta'addan jam'iyyar wacce ta kirkiro mana ta'addanci, wanda ta'addanci ta dalilin ta kullun karuwa ke yi ba raguwa ke ba, maimakon a kai ta ƙasa, a yi kokarin a kai ta ƙasa. Yau kokari ake a tayar da ita. Na rantse da Allah, idan kuka tayar da APC, na rantse da Allah kamar kun tayar da ƴan ta'adda ne, kamar kun tayar da su Bello Turji ne, kamar kun tayar da ƴan bindiga na Maiduguri ne, kamar kun tayar da Illakurawa waɗanda suke kai, kamar kun ai ya zo Kano din. A'a, shikenan muga tashin hankali, ba za mu zo mu gaya muku gaskiya ba, ko sai abin ya faru, ko kuma abin ya ɗauko hanya, sai ku zo ku dinga cewa ai wani daman ya faɗa. Muna gaya muku ne don ku san me kuke yi, kuma don ku yi maganin abin. Don ku san me kuke yi kuma don ku yi maganin abin. Duk ƙasashen duniya suna da lida, amma arewacin Najeriya ba mu da lida. Duk ƙasashen duniya suna da lida, kai kudancin Najeriya duk da wannan abin da kake gani, wallahi suna da lida. Wanda idan ya je ce kaza za ku yi, kaza za ku yi, haka za su haɗu a wannan gurin su yi kaza. Sai dai idan siyasa ta ɗan bambanta su, a nuna muku cewa kamar suna farrake ne. Kuna tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu da Obasanjo kansu ba ɗaya ba ne? Saboda me? Saboda yankinsu da yankinsu suke so. Amma a ce mu duk wanda ake ganin cewa yana da capacity, yana da izza, yana da kwarjini, sai an yi kokari an kai shi ƙasa.
a daidai lokacin kuma da ga ta'addancin nan karuwa ke yi. Wallahi Abba baka da hujja, wallahi yan Kano ba ku da hujja, wallahi ba ku da hujja, kuma wallahi ina kan bakana, ba comment ba, in zagi duniyan nan za ku yi min ina kan bakana. Na rantse da Allah in dai na ganta sai na faɗa, wannan halina ne, sai dai duk abin da za ku ce ku ce. Idan kuma kuka ce baki ne muku, ai an ce wai tattara ka hanka, ai bai zama sauke mu raba ba. Ai gashi an fara, kuna cewa APC kaza APC kaza, wani canji da wani alfahari za ku yi abin da APC ta kawo muku a arewacin Najeriya? Ku gaya mana. A daidai lokacin da ake kashe mutane a Zamfara, a daidai lokacin da ake kashe mutane a Kaduna, a daidai lokacin da ake kashe mutane a ƙauyukan Kano, amma ku rasa abin da za ku yi a cibin, ku rasa abin da za ku daga sai jam'iyyar da kullum kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kiyaye arewacin Najeriya, na rantse da Allah, ku da kanku kuke sa kanku cikin rayuwa, kuke sa kanku cikin masifa, ku da kanku kuke kashe kanku, ku da kanku kuke sanadin da za a tarwatsa ku, sai kuma abu ya zo ku dinga wallahi tallahi. Hakkin mu ne mu gaya muku gaskiya. Idan kun ga dama ku ɗauka, idan kun ga dama ku zage mu, idan kun ga dama ku gane, mu dai mun san gaskiya ce, kulba daɗe sai ta zo. Babu yadda za a yi, ka san masifar da take gabanka, kuma ka yi tunanin cewa za ka je ka tadda babu komai, kuma ka san in ka je dinga abin da zai same ka, kuma ka san da haka, kuma ka kai kanka da kanka. To mu da kanmu muke tura kanmu cikin masifa. Idan muka sa kan namu cikin masifa, kuma sai mu zo mu dinga cewa Allah ne. Kar mu sake mu lakawa Allah, saboda duk wani masifa da zai tunkare mu sai Allah ya nuna mana shi, sai dai mu tubure mu ce komai, ko mu ce wai ba za mu tashi mu yi yunkuri domin mu kare abun ba, sai a ce a yi addu'a, a yi kaza, Allah zai kare. Na rantse da girman Allah, sai ka tashi Allah zai taimake ka. Na rantse da Allah, duk wani ci gaba da kake gani na duniya, wallahi in aka hango matsala kokari ake yi a tsara matsalar, ko da za ta zo to ba za ta yi tasiri irin yadda za ta zo ta kashe mu ba. Kun zo kuna maganar APC kaza, wannan na gaya muku ne, kuma ina kan bakana, kuma ba zan daina ba, kuma zan ci gaba da gaya muku gaskiya ne. In kun ga dama ku ɗauka, in kun ga dama ku zage ni, in kun ga dama ku ce mun komai, hakki na ne in gaya muku, kuma wallahi al'azam ba mugun baki bane. Ko kai ka san me yake gaban ka, ko kai in ka tsaya ka duba al'amarin me yake gaban ka ne. Ku gaya mana sauran state din suna da leader ne. Rarar doshi, domin wannan duniya yake gayawa, wannan kuma dan wani tsibiri yake magana in baya jin turanci. Kaga karatu ya zama wajibi. To wannan fim din da aka zo muka samu kanmu, kai baban ka bai fim ba, baba na bai fim duka. Layin rayuwa ne ya kawo mu kai. Kuma yau duk wani da ka sani fim yake. Har malama su kansu yan fim suke zai mountain kamera, zai saka mic irin wannan, zai saka mun filta, tace shi yanda ya gyara hula, ya dinga mai sunan wannan abin fimin ake. Lokacin da yake karatu ya san kamera na kansa, acting yake yi, acting on camera yake yi. Da ba kamera yana karatunsa, wani can gefe yake recording dinsa, to wannan lokacin ba acting yake ba. Saboda kai ma idan an rubuta labari, wani ne ya rubuta, in ka zo ka tarar babanka ta mutu, ka sa hannu aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka sa kuka, babanka bai ce ba kuka za ka yi ba, yi mata addu'a, acting sunansa. Shi ma acting yake yi. Yau me kusa da waina a bakin titi fimin take yi, domin yau duniya ta zama global village. Kowa so yake a san shi a duniya, a gane me yake, a gane firkar da ya fito. Saboda haka mun gaya wa mutane duniya za ta kai wannan level din, yau gashi ta kai. Kowa yana da midiyarsa. America suna fim, India suna fim, Laraba suna fim. Ka je Cairo akwai tamsiliyat da ake yi shekaru aru. Duk ilimin Cairo, jami'a ta farko a duniya ita ce Azhar. Ka tafi Morocco akwai film state, jiha ce guda a Warzazat. A nan aka irin su Gladiator, su ina ne, su Lion of the Desert, to fim suke yi. Bahaushe me yasa in abinsa ya zo ko da barna, malamai ku shigo, masana kawo ilimi, a cire mafiya ta art din nan fa ana yin ta a jami'a. A nan ake gogar da kowa a bashi karatu. Matasan da suke yin sana'an nan, ga wani yana sound, ga wani yana kamera, ga wani yana lighting, ga wani yana makeup, ga wani yana costume, ga wani yana location, ga wani yana wallpaper, ga abubuwa da yawa. Sai duk ka kashe saboda baka fahimta ba, kawai ka ce haram. Wallahi sai ka ce faransa aka yi, wani zai wallahi ya fim haramun. Sai ka to in fim haramun ne, fahimtar sa ya za ka yi da shi, kai ka shi sa idan mutum ya kalle ka kai ka wuta,
sai ka gode Allah da kubar da za a bude a shiga wuta ba ta hannunsa. Ai sai na ji akwai yana Umar Kano da yake cewa kaga yan fim abin da a ranar lahira za a ga ana ta sa su aljanna yace saboda ai kullum mutane cin naman su suke zagin su suke ba su da hakkin ranar lahira kuma Allah ya ce duk wannan abubuwan da ka faɗa akan mutum kwarai da gaske sai an kira ka to kaga zunuban su za a yi ba ƙara maka kwaɗi da ka a basu to abin bakin cikin barin gaya maka shi fim din in an yi ba mai kalla me yasa za a siya kuma shi wanda yace kana fim ya izina ya gano kana fim bai kalla fim din ba wasu ai ba su bari lokacin Abubakar Rabo aka je aka yi kame aka ce an kamo fina-finai akwai irin fim din nan irin na da fim din nan da ake sai da shi na batsa na gane na turawa blue film shikenan sai wani malami da aka je aka yi wannan kwashan ashe an je an kamo da nyamurai suna sai da irin wannan da mutane haka dai masu sai da irin wannan fim din a boye da aka kaya gani ya ga a'a sai ce wannan sai mun yi nazari a kan sabarin zaɓi uku sai na nutsa kalla in ga me ake wato na gaya wa mutane wato Allah manzo Allah ya gaya mana wato ake cewa attaqwa hahuna tsoron Allah a zuciya kuma kaga shedan ba fa jahili bane malami ne ilimi baya hana sabawa Allah kuma duk yadda kaga dan adam kai masa addu'a babu ruwan Allah sai ya shirye shi kai ya tabar da kai amma dai ni bana neman yabo dama Allah ce wala tuzakku anfusakum ni bana son wani iyabe kai ko yabe ni ko ice in fahimtar ka fim laifi ne kai ka fahimta haka ka fahimta saboda haka ni dai abin da nake gaya mana a wannan lokacin na ce fim ya zo fa ya zauna sana'o'i yanzu ba korarsa ake ba malamai masana kasi nesa da mutane ko a gidanka kaga wani yaro yana samun wata matsala lokacin su ake ka jawo shi jikinka ka ɗau ɗabi'u masu kyau ka saka masa ka raba shi da ɗabi'u mara kyau idan ka ce na kore ka tafi ka bar gida na Allah ya ma kaza in ya tashi ya lalace duk inda ya je sunansa ɗanka bayan da za ka yi ta bahaushe yake cewa hannunka bare riɓe ka yanke ka yarba to shine wannan amma kullum mu namu to abin da sa ba na damuwa malaman a tsakanin su ya suke yau malami ne zai kamza wa dan uwansa kaulasan ice kafiri ne wannan ice wannan kafiri ne wannan ice wannan to kai in an ce kafiri ne dama kai kan ma a baka kafirtin rike abinka yanzu kaga misali inda muna da adalci ko malaman nan tsakanin da Allah suke abu kwanan nan bai fi sati 3 ba wani a DSS nemo ta yarinya ya shekara 16 ce ko 15 ko 14 subhanallah ya dauke ta Bahaushe ya arewa ya ajiye ta a gurin shi ya kristantar da ita subhanallah makamancin wannan abin ya taɓa faruwa shi ba ma haka ba wata yarinya ce daga can kudin ta biyo wani yaro a nan aure suka yi nusa kaga yanda aka kai shi inusa yalo sai to yanzu bari in gaya ma wannan magana da nake gaya ma ban taɓa ji na buɗe TikTok wani malami ya ɗauka yana rahotanni da yawa suna zuwa cewa kamar Iran ta kama wannan kariya din Abraham Lincoln na US din baya daga bisani kuma sojojin Yemen suka fito suka ce lalle duk wani jirgi da ya zo ya biyo ta Red Sea za su nasar da shi a ruwa ko na yaƙi ko na ɗauke da kaya na US ko Israel so sun yi declaring the Red Sea on alert red alert but amma abin da zai ba mu mamaki a nan shine ita Iran ba ta yi claiming cewa ita ta kama wannan kariya din Abraham Lincoln na US ba su gwamnatin US ba su fitar da sahihin rahoto cewa kariya din su ya bace ba Iran ba ta ce ta kama ba amma kuma BBC sun wallafa a shafin su shin ko dai wata makarkashiya ce abin da ya kamar da burbur ne but nevertheless US tunda sun ce za su yi abin da za su yi don su ga sun kama Iran shin irin target da suka yi ma Venezuela na cewa za su rinka kama jiragen mai da za su zo su sai mai su ce za su fita ne ko kuma za su hana Iran siyar da mai ne ko kuma menene suna so su yi ma Iran rapid response strike wanda idan aka mata zuwa ɗaya ne but amma kuma ba zai yi a mata zuwa ɗaya ba saboda makaman da suke da su sun fi karfin abu su yi wannan abu an kuma Iran suna da technology da sukan iya hacking din abubuwa wanda ba za a iya zuwa da makamin da yake season din network ba
na Iran na irin wanda aka je da shi Venezuela a ce za season din network na Iran saboda ba sa amfani da chips da kuma systems na US da Western world na China suke amfani da shi. So idan ba za a iya kama IP addresses na na'urorinsu ba kenan ba za a iya jamming ko kuma a controlling din cyber nasu ba. Kar ku manta sun hana Starlink aiki a kasar su, suna amfani da satellite na Russia da China ne da nasu. So it will be very difficult a ce za a controlling na cyber nasu gaba ɗaya da airspace. But amma menene tunanin ku? Mutane da yawa sun rena Iran. Ku duba irin shiri da US suka yi kamar za su je su yaƙi China da Russia lokaci da. Kun taba gani sun yi wani kasa haka? Kun taba gani inda suka tara sojoji 25,000 haka? Banda worship da waye. Kuma kar ku manta fa dukkan zaman da sojojin da za su yi abinci za su rinka cin kuɗi ne. Shin America za ta ci riba a wannan rikicin ko kuma asara za ta yi? Shin za su iya striking Iran ko kuma suna so su zo su gas cewa gaba za su tsorata Iran ne a zo a peace deal? So shine kawai muna tunani yaya wannan abun yake. Sometimes you need to critically think ba wai mu rinka zuwa mu ce a'a za mu faɗi ra'ayin mu ko kuma mu ce za mu decide saboda mu muna son Iran, but dole ne ya kamata ka zo kai fetching din abubuwan da zaka ga cewa shin wannan analysis din zai kai ka ga evaluation, zai baka developmental lissafi akan wannan analysis din naka, shin menene zai zama outcome, sai ka yi predicting yaya abu kaza idan ya zama kaza to menene zai zo outcome nashi, idan ya zama kaza yaya za a yi a tafi next move. Kun gane? Iran ba za a taɓa invading nata a daɗin rai ba zai yi ba. In aka bata kuma nan da shekara 5 ko 10 za ta tunkari US. Kamar yadda kuka ga China suna confrontation da Russia da US, na Iran zai fi muni akan yadda za su yi ma US akan sauran kasashe saboda gaban da ke tsakanin su. An kuma Israel mutuwa ta kenan in aka bar Iran. Saboda Iran za ta rinka bullying din su ne a Middle East, ba za su basu su numfasa ba. An kuma zai leading to tashin su Yemen, Syria da Lebanon. Allah ya samu dace. Sojojin Yemen wato Houthis sun fitar da rahoto cewa duk wani jirgi na war ko mai dauke da makamai ko kuma jirgin da yake alaka da US ko Israel ko alliance na US da Israel ba zai sake wucewa Red Sea ba idan ya zo kuma za su nutsar da shi kamar yadda suka nutsar da jiragen su Britain da ita US kanta. Wato wannan sun sha alwashi dama akwai wani sabon missile da suka yi wanda suka yi testing din shi akan nutsar da wani jirgi na Britain cewa lallai yanzu ne wannan missile din zai fara aiki. Sun ce kuma kar a manta suna nan da Fatah missile wanda sun tara su da yawa. Bayan ga bisani kuma ita Iran ta yi deploying the missiles a Strait of Hormuz, wato against retaliation and response. Menene wanda yake nuna Hezbollah na Yemen da su Syria sun fito sun ce any war on Iran will be decisively dealt with. Menene wanda yake nuna? Yana nuna cewa yanda America suke ganin cewa sun sa Iran a tsakiya. Waɗannan kasashen neighboring countries ne na Iran. Kar ku manta akwai Iraq, akwai Afghanistan, dukkansu za su shiga ma Iran ne. So faɗan zai zama wani bloody and kuma it will look somehow gaskiya. Allah dai samu dace. Duk da su Donald Trump sun nuna cewa dai suna so a zo a yi deal da Iran ne, ba wai a yi attacking nata ba, amma you never trust them. Saboda irin abin da suka yi ma Venezuela, plan ɗin su kenan mu a tunaninmu. Idan suka je saboda jirgin da suka yi amfani da shi wanda ke season service, suna so su yi amfani da irin wannan jirgin su shiga Iran. Iran kuma ba za su taɓa yadda ba, ba za su taɓa yiwuwa ba, saboda Iran ba Venezuela ba ne. Tarihin Iran tarihin Venezuela daban, military na Iran daban, military na Venezuela daban. So it is different abu, kuma region ɗin ba ɗaya ba ne. Saboda Venezuela ba su da kasashen da suke da kayan yaƙe-yaƙe da za su ba su kariya irin Iran. Ka duba Afghanistan, ka duba Iraq, kai kana ganin da Pakistan za su bari kawai zuwa shiga Iran ne? Ba zai yiwu ba. Ga Yemen, ga Syria, ga Lebanon, ba zai yiwu ba. An alliance din they are very strong a wurin Iran than a can Venezuela. So that is two different things. Analysts na America sun tambayi wannan retired colonel din na soja
menene ra'ayinsa akan rikicin US da kuma Iran, wanda yake cewa gaskiya baya ganin abu ne mai kyau. Za a iya samun matsala gagaruma saboda me? Saboda sun yi operation a Red Sea, wanda Yemen ta kawo musu hari da wani missile, wanda kariyansu din nan da suka kauce masa da ƙarfi, in baka ba in ya samu wannan kariya din zai nitsi a cikin ruwa ne. Kauce masa da suka yi sai da suka rasa jirgi kusan kamar F-35 ne ko F-38 wanda ya fada cikin ruwa, wanda sun haƙura da jirgin. Sai yake nuna inda a ce bus kauce ba da duka kariya din gaba ɗaya zai nitsi. Sai ce to idan Yemen har Yemen wanda ba kowa ba suna da irin wannan missile din wanda za su iya sinkin din kariya, to a yi tunanin menene Iran ita kuma zai zama da tana da shi. Bare ma abin da take showcasing tana nunawa ga drone ga missiles miyagu, kuma ba a sani ba ko tana da nuclear. Shi yasa yake ganin cewa gaskiya a je a attacking din Iran abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba. In the other way around, kar ku manta, China suna nan suna amin din Iran da makamai kuma da sojojinsu. Russia sun ba wa Iran makamai. Kar ku manta, North Korea tana gefe. Waɗannan alliances ne waɗanda ba za, they will never let Iran down. Ku ajiye maganan Russia da China ko da a ce ba su zo sun taya Iran fada ba. Kuna ganin Yemen, Syria da Lebanon da Iraq da Afghanistan za su bari a dawo a yi ma Iran cincirundo a ce an taro a kanta kamar yadda aka ce sojojin Amerika sun zagaye Iran? Ko kuna gani waɗannan ƙasashen za su bari a zo a invading Iran? Ga Pakistan? In an gama da Iran sai su ai. So, ba zai yiwu ba ne. Ba zai yiwu ba ne. Yanzu Yemen sun ce duk jirgin da ya zo warship ko kuma mai ɗaukan kaya ko ma waye, they will sink it down. Inda na US ne ko na Israel ko Alice nasu, kaga kenan za su yi sinkin din jirgin Egypt da na Saudi Arabia kenan su zo, saboda suna ganin cewa za su iya zuwa su je su kai makamai na sojojin US. So here is the point. Kawai US suna neman diplomatic way ne yadda za a zo a yi wani zama wanda za a yi deal. Ni to my own view kenan. Ko kuma me suna so su shammaci mutane su munafurce su ne, su yi musu zamba cikin aminci ko kuma zamba. Shi ne kawai. Allah ya samu na ganewa. Ya zai iya tafiya a saman ruwa, zai iya tafiya a ƙasar ruwa, kuma zai iya tafiya a sama da shi kadai. Zai iya tafiya a sama da shi kadai. Ga sabbin makaman da zai iya tafiya a saman ruwa, zai iya tafiya a saman ruwa, zai iya tafiya a ƙasar ruwa, kuma zai iya tafiya a sama da shi kadai. Zai iya tafiya a sama da shi kadai. Ga sabbin makaman da ba su taba gani irin su ba, ga kuma yanda ruwan gabaki daya wato iya barakin nan yake gano duk abin da yake cikin wannan tekun. Ko da kifayen da suke cikin wannan tekun ne wa'annan ma'aikata na cikin barak din sun san da wannan ruwan, ko da kowane irin adadin kifi ne. Kuma idan abu ya tunkaro suna kallon su kai sun ga damar, wallahi jamhuriyar musulunci da ba ta yi ma amfani ta kwace technology jiragen American ba. Iya wannan barak din kadai wallahi ya isa a cikin minti 6, kai a cikin sakon 6, kai a cikin minti 5, wallahi ya isa ta lalata jiragen kasar American gabaki daya. Muna shi yasa muke gaya muku kullun canja musu tunani take yi, kuma haka za ta tafiya. Kullun tana canja musu tunani ne. Jama'a barak ne fa. Barak ne aka samu iya defense na kere-keren makamai, shi a cikin a ƙasar ruwa yake, da ma'aikatan daban, da jiragen da suke cikinsa daban, komai na cikin wannan barak din wallahi ba irin na sauran duniya bane. Komai da kuka sani da makaman da kayan yakin da somarik din da abubuwan da suke ɗauka da iya makaman da suke ciki kai daidai da makaman da za a iya harba shi a cikin wannan barak na karkashin ruwa daban yake da sauran mutanenmu da wannan duniyar. To yau fa ta riga ta hasko shi. Ya ne Amerika? Ya ne munafukan kasashen musulmai? Ya kuke? Ya ne Turai ko Amerikan? Ya ne kasar mamaya? Ina jamhuriyar musulunci ta yi wannan karfin? Kuna ina take amfani da wannan technology? Kuna ina bacci kuke yi ne? To na rantse da Allah ne. Sai dai ku haƙura kawai ku risina, in ko ba haka ba duk lokacin ku ne riga ya zo. Wallahi sai an shafe ku. Da ina da jamhuriyar musulunci tana ba ku dama ko ku tuba ko kuma ku kawo kanku da kanku a yi muku aiki cikin ɗan lokaci kaɗan. To bai kamata
in kalli wannan bidiyon ban nuna muku shi kun ganshi ba, gashi nan dai kuna kallon sa. Wannan bayanan ne na karkashin ruwa fa, bayan bama-baman da ta nuna shekaran jiya, bayan amfani da ta dinga kwace ikon jiragen kasar Amerika wanda ya matso jiragenta, bayan drone ɗinta da ake ganin ya fi kowane drone karfi da kuma satan bayananta. Shi wannan a cikin ruwa yake, kuma komai nashi daban yake da na duniyan nan. Komai nashi daban yace idan nace na duniyar nan, wato makaman sun sha babban da duk makaman da ake amfani da su a cikin ruwa, ita nata na daban ne. Saboda haka Allah ya ɗauka musulunci, ya kare mana wannan ƙasar da take so ta kwato mana musulunci a hannun wa'annan azzaliman da kuma wa'annan munafikan musulman da kuma wa'annan yahudawan da suka shiga addinin musulunci, suka yi ciku da shi, suka rarraba mu, suka farraka mu. Allah ya bata nasara, kuma Allah ya bata ikon kwato shi. Kuma Ubangiji Allah tunzura Amerikan, Ubangiji Allah ya tunzura ta kai inda za a kashe ta, wato a yi duku da ita, a ci gaba da addu'a. Ubangiji da lida kai kudancin Najeriya, duk da wannan abin da kake gani wallahi suna da lida, wanda idan ya je ce kaza za ku yi kaza za ku yi, haka za su haɗu a wannan gurin su yi kaza, sai dai idan siyasa ta dan bambanta su a nuna muku cewa kamar suna farrake ne. Kuna tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu da Obasanjo kansu ba ɗaya ba ne? Saboda mi? Saboda yankinsu da yankin suke so. Amma a ce mu duk wanda ake ganin cewa yana da capacity, yana da izza, yana da kurjini, sai an yi kokari an kai shi ƙasa. A daidai lokacin kuma da ga ta'addancin nan karuwa yake yi. Wallahi Abba baka da hujja, wallahi yan Kano ba ku da hujja, wallahi ba ku da hujja. Kuma wallahi ina kan bakana, ba comment ba, in zagi duniyan nan za ku yi min, ina kan bakana. Na rantse da Allah, in dai na ganta sai na faɗa, wannan halina ne, sai dai duk abin da za ku ce ku ce. Idan kuma kuka ce baki ne muku, ai an ce wai tattara kanka, ai bai zama sauke mu raba ba. Ai gashi an fara. Kuna cewa APC kaza, wani canji da wani alfahari za ku yi abin da APC ta kawo muku a arewacin Najeriya? Ku gaya mana. A daidai lokacin da ake kashe mutane a Zamfara, a daidai lokacin da ake kashe mutane a Kaduna, a daidai lokacin da ake kashe mutane a ƙauyukan Kano, amma ku rasa abin da za ku yi a cibin, ku rasa abin da za ku daga sai jam'iyyar da kullum kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kiyaye arewacin Najeriya, na rantse da Allah, ku da kanku kuke sa kanku cikin rayuwa, kuke sa kanku cikin masifa, ku da kanku kuke kashe kanku, ku da kanku kuke sanadin da za a tarwatsa ku, sai kuma abu ya zo ku dinga wallahi tallahi. Hakkin mu ne mu gaya muku gaskiya. Idan kun ga dama ku ɗauka, idan kun ga dama ku zage mu, idan kun ga dama ku gane, mu dai mun san gaskiya ce, kulba daɗe sai ta zo. Babu yadda za a yi, ka san masifar da take gabanka, kuma ka yi tunanin cewa za ka je ka tadda babu komai, kuma ka san in ka je dinga abin da zai same ka, kuma ka san da haka, kuma ka kai kanka da kanka. To mu da kanmu muke tura kanmu cikin masifa. Idan muka sa kan namu cikin masifa, kuma sai mu zo mu dinga cewa Allah ne. Kar mu sake mu laƙawa Allah, saboda duk wani masifa da zai tunkare mu sai Allah ya nuna mana shi, sai dai mu tubure mu ce komai, ko mu ce wai ba za mu tashi mu yi yunkuri domin mu kare abun ba, sai a ce a yi addu'a, a yi kaza, Allah zai kare. Na rantse da girma Allah, sai ka tashi Allah zai taimake ka. Na rantse da Allah, duk wani ci gaba da kake gani na duniya, wallahi in aka hango matsala kokari ake yi a sara matsalar, ko da za ta zo to ba za ta yi tasiri irin yadda za ta zo ta kashe mu ba. Kun zo kuna maganar APC kaza, wannan na gaya muku ne, kuma ina kan bakana, kuma ba zan daina ba, kuma zan ci gaba da gaya muku gaskiya ne. In kun ga dama ku ɗauka, in kun ga dama ku zage ni, in kun ga dama ku ce mun komai, hakki na ne in gaya muku, kuma wallahi al'azim ba mugun baki bane. Ko kai ka san me yake gaban ka, ko kai in ka tsaya ka duba al'amarin me yake gaban ka ne. Ku gaya mana sauran state din suna da leader. Wani gidan talabijin na ƙasar Iran da ake ce ma Almayadin English ya ruwaito cewa ministan harkokin wajen Iran wato Said Abbas Arakci ya ce kirayen da shugaban Amurka Donald Trump yake yi na a zo a yi sulhu, ba za su yi sulhu da Amurka a matsatsi na barazanan kai hari ba. Ya ce shugaban Amurka Donald Trump bai san tarihin mutanen Farisa ba, bai san asalin mutanen Farisa ba, su hannayensu a shirye yake, sun riga duk wani tsari na yaƙi sun shirya a gwabza ta kawai, ba ruwansu. Idan ana so a yi sulhu kamar yadda yake ta faɗa, a shirye suke, amma babu yadda za a yi ka kawo sojoji da kayan yaƙi ka zo kana muna barazana kuma ka ce wai mu zo mi sulhu da kai. Mi sulhu da kai a dalilin mene? In ka shirya yaƙi mu je zuwa kawai. Said Abbas Arakci ya ce sun tattauna da ministo da yarima mai jiran gado na Saudi Arabia
da ministan harkokin wajen Qatar, da ministan harkokin wajen Turkiyya wato Hakan Fidan, da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Misra, duk sun nuna musu goyon baya da soyayya da 'yan uwantaka, kuma sun tabbatar da cewa ƙasarsu ta Iran ba za ta taɓa bari ta faɗi ba a hannun Yahudawa ko turawan yammacin duniya. Duk wannan labaran na ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na Dan Shuwa. Muna sai da data mi wanda da ke sai da datan su bai kai namu karko da arha ba. Nagode. Jiragen ruwan yaki na ƙasar Iran akalla wurin guda 350 sun tilasta ma jirgin ruwan yaki na ƙasar Amurka da ake ce ma Abraham Lincoln yin ƙaura daga inda yake da zuwa wurin kilomita 250 a yankin Gulf. Wato a ƙarƙashin jagorancin kwamandan rundunar ruwa na ƙasar Iran, wato Ali Reza Taksiri, ya ce yankin gaban Gulf na Iran ne da ƙasashen da ke makotaka da ita, ba na Amurka ba. Lokaci yayi da dole Amurka za ta bar yankin. A daidai lokacin da ƙasar Iran ta ba da sanarwar cewa za ta gudanar da wani atisayen soja na ruwa da na sama a wannan yankin na Gulf, daidai lokacin ƙasar Amurka ta ƙara matsi akan maganganu da shugaba Trump yake ta yi na firgita mutane a duniya cewa a zo dole a zauna a yi sulhu. Ana so a tilasta Iran dole a zauna a yi sulhu. Ali Reza Taksiri ya tilasta ma wannan jirgin ruwan na yaƙi na Amurka ya matsa, na gaya muku, sama da kilomita 250 daga inda aka aje shi. Kuma akwai jirage wanda suke sa ido ma wannan jirgin, suna ta bibiyan shi duk inda suka je. Wato ƙasar Iran na iyakan ƙoƙarinta a gaban tekun nan, kuma ya ce a shirye suke su rufe mashigan Hormuz, wanda shi ne duniya ta kusan dogaro a kan shi akan safarar man fetur. Wato akwai matsala babba idan yakin nan ya barke, ba zai yi kyau ba gaskiya. Duk wannan labaran na ba zai zo muku ba sai kun je manhaja, kun je Play Store kun sauke manhajar mu na Dan Shuwa wanda suke siyarwa a yanzu haka a kasuwa. Ministan harkokin tsaro na ƙasar Rasha wato Andriy Belosov sun tattauna da ministan harkokin tsaro na ƙasar China. Ya ce sun tattauna akan matsalan da ake ciki tsakanin ƙasar Iran da Amurka da kuma ƙasar Venezuela da Amurka. Ya ce musamman na Amurka da Iran sun tattauna gagarumin tattaunawa, kuma suna neman matsaya da ɗaukan mataki gagarumi wanda za su taimaki Iran akan halin da ake ciki a yanzu. To kowane irin taimako ne ba mu sani ba. Abin da dai na sani a nan shine ƙasar China da ƙasar Rasha suna kallo aka ci zarafin ƙasar Venezuela daga Amurka, amma ba su yi komai ba. Ita kuma ƙasar Iran ba Venezuela ba ce, tana iyakan ƙarfinta kuma tana da kapasitinta, kuma za ta iya kare kanta da duk abin da ya kamata, amma taimakonsu shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Za mu jira mu ga menene za su yi, kowane irin mataki za su ɗauka, saboda haɗin kai na ƙasashen yamma su ma haka suke yi. To wani irin taimako ne Rashan da China za su ba mu Iran? Ku ba su shawara, mu haɗu a comment section. Amma duk wannan al'amarin ba zai faru ba fa sai kun je Play Store kun yi downloading ɗin manhajar mu na Dan Shuwa. Muna sai da data mai sauƙi, data mai rahusa, data mai ƙarko. Nagode. Fadan shugaban ƙasar Rasha ta bayyana cewa ministan harkokin wajen ƙasar Rasha wato Andriy Belosov sun tattauna da ministan harkokin tsaro na ƙasar Rasha wato Andriy Belosov sun tattauna da ministan harkokin tsaro na ƙasar China akan halin da ake ciki a Venezuela da Iran. Wato ya ce sun tattauna na musamman akan matakan da za su ɗauka wurin taimako da kariya ga ƙasar Iran mai ƙarfi a wannan lokacin. Ba za su sa ido suna kallon Amurka tana ƙoƙarin cin zarafin Iran, wanda ƙawarsu ce, aminiyansu ce, kuma suna tare ba. Andriy Belosov ya ce akwai abubuwa da dama wanda ƙasashen biyu za su yi, wanda ya zama musu wajibi, ya zama musu dole. To menene ko wa'innan ƙasashen na Rasha da China za su taimaka ma Iran? Za mu sa ido mu gani.
duk da na sani Iran tana iyakan karfinta, tana iyakan kokarinta, ko yakin da aka yi na kwana 12 Iran ta tsaya da kafafuwanta, ta kare kanta. Duk abubuwan da aka gani Iran ita take kera kayanta, ita take yi. To amma wani shawara za ku ba ma Rasha da China akan halin da ƙasar Iran take ciki a yanzu? Duk wannan bayanan nawa ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na Dan Shuwa. Muna sai da data mai sauki, mai rahusa, data mai daɗin amfani. Datan mu yafi na kowane kamfani kyau, yafi na kowane kamfani sauki, yafi na kowane kamfani karko. Nagode. Shugaba Trump na Amurka ya ce sun samu labarin cewa Iran na so a zauna a yi sulhu. Wato Donald Trump ya tattauna da kafar yada labarai ta Axios, wanda Royal News Network da jaridan Jerusalem Post da New York Times har da Reuters sun ruwaito cewa shugaban na Amurka ya ce ya samu bayanin cewa ƙasar Iran na so a zauna a sasanta a yi sulhu. Kusan a jere Trump a cikin sati 4 ya yi wannan maganan ya kai so 4 zuwa 5, wanda duk labari ya fito cewa ƙarya ne. Mai magana da yawun ministan harkokin waje na ƙasar Iran wato Ismail Baghaei ya ce ƙarya Trump yake yi, ba su da shirin tattaunawa da Amurka, ba za su tattauna da Amurka ba, amma ba su rufe kofar sulhu ba don su ba su neman rigima da kowace ƙasa a duniya. Iran ƙasa ce mai son zaman lafiya da kowa. In kuma ana son zaman lafiya a shirye suke, in kuma yaƙi za a yi da su shi ma a shirye suke. Amma maganan cewa wai suna so su sulhunta da Amurka, to su sulhunta akan me? Menene haɗinsu da Amurka? Me suka yi ma Amurka da za su sulhunta da ita? In Amurkan na son sulhu da su, ta san hanyar da za ta bi ta sulhu da su, kuma wannan ba matsala ba ne don su a zaman lafiya suke. Wato tsarin Amurka ne haka Trump yake yi. Yana so ya kai hari, yana jin tsoro, yana tunanin abin da zai faru. Duk wannan labaran na ba zai zo muku ba sai kun je kun